SMPOS kayan can ya tsere mai mutum wando ne bai sallah kurike POS sabuwar wakan mu dan sha'e da MD Bado da SA mai guntun wando wanda aka biya POS SMPOS kayan can ya tsere mai mutum wando ne bai sallah kurike POS SMPOS Sokoto SMPOS Sokoto taimaka mu da Allah jalla raba mu da guntun SA mai guntun wando kuma wandon nan bai sallah ayi ma SA kuri ɗaya ka kai da babban riga karshen wata ya zo sai a iza ka ga mai POS ya ce jira ba a turo min ba da an turo zan baka kana mai abiya ko goma an haɗa ka ga jama'a nan na jiran ka sai ka an so malam ka raba ka zan musu nazo da wurin biya a aiki da Sokoto kowa SA ga MD shi ma shi huɗa muku wannan tsohon SA ni na aji wannan layi na daina biyar ɗaya iska ni APC nun koma domin ai ita ce alkhairi na bar layin PDP cikin su babu mai dattako sannan ba mai hishe ni na bar layin gutun SA na koma APC ta bawa alujan zaki ta bawa alu hamshaki mai alkhairi da tijo ma bata da wando na ishe su da sun zauna shekarar ka bakwai a cikin wahala SMPOS kakkamanta ha an ƙara wata shida ko bakwai kana cikin tambaba gwamnati ta zo ƙarshe wai ai ma SMPOS rashin tunani ya saka amsa don baka san kai ba dangi sun fasa APC a jiho ita an mahita a gare mu kowa kibin mu sai ya kunya inda ubangiji na ruwan haki na toho sai APC kanal garba mu ya ce mu faɗi malam mu faɗi mu ba SMPOS kwamishinan tsaron su na dauri ya gane ba tsaro ya baso wanda dukkan PDP to bai san ciwon kai ne ba gaskiya ne dan shaɗe duk wanda ka PDP ya faɗi warwas ai ya faɗi MD mai waka ni ce sai PDP ta faɗi da sarki Allah sai PDP ta faɗi kanal mai ya ce mu faɗi sai APC wannan karni SMPOS kayan can ya tsere mai mutum wando ne bai sallah kurike POS bari in kira Ahmadu dan Ali baba sabon gwamna 23 dai ta kama kuma tun mika ta nuna ubangiji ka yarda da Ahmadu shi muka roƙo ta haka ta shehu matasa su aka wa mulki ba wancan mai kamo ba muna da matasa mallan irin Sahiru Abdullahi Kamalu Lemi Baran mai ba lida na matasa Nasiru Italy Baran mai ba muna da Jamilun Gasta kuma ga hali nan kwasam bar su da Allah APC sun ga tamu ba da ta gina ina autan sanata shike shina cikin matasan LO ga Amiru nan dan Hanza Bashiru ba sha nuna mallan na bi udan haza shi ma zaran mai ba ubangiji shi bai mu da aini Sokoto shi muka roƙo LO amin dan shaɗe Allah sa'a mai gwamna dan cari ya san dilliki ne mu shi ne roƙo namu addu'an mu gaba ɗaya Allah tarwata dukkan yan PDP sun sa mutane matsala ba tsaro jihar ta shehu Allah sa Amadu ya hau domin ya cece duk talakawan Sokoto bari in sa yan takarkarin jihar ka tamu da shehu bala da rumbu baran mai ba na da an sa wadda ya kai ne jikan shehu mai adalci dan na uku ban mamaki wa muku kware sai Ahmadu Sardauna ba madan da cijo wa muku sai Abu Lamido kware Kabiru ɗin Ibrahim sabon birni ya Isa Jelani dan muga ne ɗauka wurura ba sai Ibrahim ga dagwaren mu sai Adal mu shi muka roƙo in kayo tsaki
baba shi ne ɗauka ko mai yardar Allah gabas sai ɗan lamido yamma Ibrahim ɗan baba mu shi muka roƙon Allah ya bashi zannata a cikin sauki mu shi muka roƙon Allah santaral aluwa mako sakkwato ko ɗan Aliyu ibitin shi sai ɗan Chadi ku bar makiyanku da Allah sun gani SMPOS wanda duk aka ba S nan wannan sai ya taɓe wata guda suke dibi a yi zaɓe mai sun ɗauko SA mun gane dubarar tsula wallahi ba ta mai hece shi ƙasa shi na ta yawo bari in kiri ɗan da cizo sarkin shanu na gode dalla na gode imalan rila na gode ubangiji shi bi mu da hairi da cizai yin ADC kanal moye baran mai ba tanga zamuna nan da kalanje ni baba da ya koma ba mu batin kowa amma akwai abaici mallan an ce sai mallan amma mallan nan cibo mai addu'a bayan hannu wallahi ka riga gawa ne tunun buza shi firinsan ji haka ko mu dau dan Ali mu kyale boka cibo ya saba bai san mai mu ba ku rage tambura in kiri tsin aluwa mako ba mai guntun wando ba wannan na alu ne dauka yanzu sarkin Hausawa na midiya jan zaki dan Abubakar sai Allah na a'iyin kulajen zaki cikin dukkan gande masu jarakai suna tambawa ubangiji shi bi ka da hairi ya daga aluwa mako na Amadu sabon gwamna dan Abubakar mai Allah ya taho